tashar al'umma. Domin samun zafafan labarai kuma daɗaɗa sai ka danna subscribe kana ka danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu zarar mu ɗora. To mai sauraro ga cikakken mutum yana zuwa. Mun gode. Kalu inna lillahi. Ɗaya mummunan abin da ya faru da jarumin kenan. Wato Rabi'u ka dawo jarumi a masana'antar ta Kannywood, wanda aka fi sanin shi a cikin shirin fim ɗin labari na wanda ake masa lakabi da Baba Dan Audu. To mai sauraro gaskiyar batu da cikakken mutum mai tare shi a cikin wancan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. So amma kamar yadda muka saba kawo muku zafafan labarai, yau ma wannan cin namu naku mai albarka ya leƙo wani babban lamari da ya faru da wato bawan Allah Rabi'u Kadawa Baba Dan Audu. To amma gaban cikakken batun dan Allah, idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna mana alamar ta subscribe, kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Kamar yadda muka faɗa a baya kenan, samu guri ka zauna ka kaɗe kunnan ga cikakken batun yana zuwa. Mun gode. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Mai sauraro barkamu da jimar sake saduwa da mu da ko a cikin wannan rana mai albarka. Labarai da madamansu. Yanzu mun samu labari cewa wani mummunan lamari ya faru da wato bawan Allah jarumi a masana'antar Kannywood wanda ake masa lakabi da Rabi'u Kadawa inkiya Baba Dan Audu cikin shirin fim ɗin labari na, kamar yadda batu suke nunawa akan social media ana ta haɗawa kan cewa wannan bawan Allah ya gamu da wani mummunan lamari yayin da ya ciwuka da yawa a jikinsa ga tabbuka nan. To amma mai sauraro gaskiya a gaskiyar batu ba abin da ya faru da wannan bawan Allah, kawai dai an yi ɗaukar ne a cikin wani shiri daban. Shine mutane suka samu hoton 'yan social media ake ta yadawa kan cewa wani abu ya faru da shi. To amma a gaskiyar batu ba abin da ya faru da wannan bawan Allah jarumi na masana'antar Kannywood, kawai dai 'yan social media ne suke ganin cewa tunda kwana biyu ba kwantin bari mu duba mu saka wannan. To wannan cikakken bidiyon mun gano shi ne dai a tashar wato yankin Hausa. Idan kuna so ku kalli cikakken bidiyon sai ku karasa can domin saurara abin da ya faru da wannan bawan Allah kamar yadda ya wallafa. To mai sauraro a duka dai anan za mu kawo ƙarshen bidiyon a wannan rata mai albarka. Sai dai kar ku manta da danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin haka shi da ba ku damar samun zafin labaran mu ingantattu kuma da zarar mun ɗora. Mun gode kallon wancan namu mai albarka mai suna Hausawa Kano TV. Kar ku manta da sunan shirin da za ku je ku kalli zazzafan bidiyon tashar yankin Hausa kenan domin samun cikakken bidiyon sai ku garzaya can. Mun gode kallon wancan namu mai albarka, mun gode da ziyara, mun gode.